Algaba da malam gashi yau ne waye gari an kawo ziyara ofis na'am mun gabatar da wata takarda na'am wani ƙarin za a yi masu dangane da wannan ziyara da bismillahir rahmanir rahim. Wato a matsayinmu na kungiya, babbar kungiya ta shi'a zalla Rasul Azam Foundation, mu ma mun shigo lamarin abin da ke faruwa wanda mun saba yi dama da abin da ya shafi 'yan Najeriya mukan shigo a yi da mu. Duk abin da ya shigo mu 'yan ƙasa ne, mu yadda da tsarin dokokin ƙasa da tsarin siyasa da shugabanci na al'umma. Saboda haka wannan abu mai hatsari wanda ya shafi kadiya ta manzo sallallahu alaihi wa sallam, sai muga cewa mu ma akwai buƙatar mu shigar da shawarwarin mu. Mun rubuta abubuwa har guda 5 wanda insha Allah yanzu mai girma sakataren gwamnati ya tabbatar mana da cewa za su tura takardar wa kwamitin shura. Duk ƙorafe-ƙorafen da muka tattauna a ciki za a gabatar musu. Babban ƙorafinmu shine dai wannan damalmala sunan manzon Allah da aka yi tun gwamnatin baya, wacce ita ce ta shuka wannan sunan mummuna ta wasa da sunan annabi don cimma muradu na siyasa. Kafin ita ba a taɓa yi wa annabi irin cin kashin da mutane suke yi a yi amfani da sunan annabi, wanda kowa ya sani ka imani da musulunci mustahili ne ka zagi annabi, amma za a iya samun su'ul adab, ba laifi ba ne, ana iya samu kuma aka faɗakar da mutum in dai musulmi ne zai gyara. Amma da yake tsohuwar gwamnati, abinda muka gaya wa sakataren gwamnati kenan, tsohuwar gwamnatin ta yi amfani da siyasa ta tuhumi wani bawan Allah da aka san shi da shahara wajen kare annabi, shine Sheikh Abdul Jabbar Kabara. Yana karatu a gaba da mutane sama da mutum 2000 a duk sati. Ya yi karatu wajen shekara nawa, aƙalla shekara 2 yana karatu, ba wani wanda ya ji zagin annabi, sai wasu maƙiyansa da suka daddatse mai maganganu suka kawo wa gwamna ya ce a kawo mai hujja. Saboda haka shi Malam Jabbar ba al'umma ne ta kai ƙarar shi ba, saɓanin wannan da ya fatanci a fili, ya yi rashin ladabi a fili. Ba a taɓa yi Malam Aljabbar zanga-zanga ba, amma an yi wannan. Al'ummar Kano da suka ga abin da ya faɗa su da kansu ne, ba tare da wani ya sa su ba. Ba bayanin da ke nuna wasu talaka ko wasu malamai ne ma suka ingiza su. Mutanen gari ne suka inkura. Shi kuma da yake injiniya Abba Kabiru Yusuf, Allah ya kare shi, mutum ne mai hankali, mai hikima, mai sanin ya kamata. Bai ɗauki doka a hannu ba ko ya amfani da ƙarfin gwamnati wajen hatta ya tunkari wannan mutum. Cewa ya yi a kawo ƙorafin a bugiro da shi a rubuce, ya bar ofishin sakataren gwamnati a buɗe, dukkan ƙungiyoyi su kawo ƙorafinsu, shi kuma ya tura wa mutakassisai ƙwararru, kuma ƙwararrun nan sun ƙunshi kowa. Duka al'umma Kano suna nan, in ban da mu 'yan shi'a mu kaɗai ne ba a samu ba. Amma saboda gata mun ji labarin wayannan mutanen suna ganin su an sa su, akwai 'yan izala, akwai 'yan ɗariƙa kadiriya, akwai 'yan tijjaniya, amma babu 'yan shi'a, ba 'yan ƙur'aniyun, su ma 'yan ƙasa ne kuma su ma musulmi ne. Ba ka fitar da su a cikin musulunci ba, suna zuwa haji, wanda inda za a yi gaba ɗaya kamata kowa yana da wakilci a gurin. Amma tare da haka, saboda rashin kunya, su wayannan da a cikinsa aka samu wanda ya wannan ƙorafin, su ne suke cewa su wakilci ya yi musu kaɗan, wanda muke ganin mun ba da shawara cewa ba abin da zai haifar da zaman lafiya irin ya zama na an yi adalci. Ba abin da ya fi adalci. Mutanen al'ummar Kano gaba ɗayansu suna ƙarƙashin gwamnatin Kano kuma sun zaɓe ta. Hatta wanda ba su zaɓe ta ba, tunda ta riga ta karɓi mulki, haƙƙinsu na kanta, balanta na wa'anda ba a zaɓa ba. Saboda haka abin da ya kawo mu da bayanan da muka yi dukkan wannan ɗin ne. Fatanmu Allah subhanahu wa ta'ala ya sa 'yan kwamitin shura su yi abin da ya dace. Mu dai ba ma son a ci gaba da maimaita kuskuren da waccan gwamnatin ta yi. Algaba da malam a bayananka da ke a ciki da kuma yanzu da kana ta jaddada zargin wasu daga cikin siyasa da hannu wajen faruwar wannan abubuwa. Me kake so ka fahimta wajen wasu? Abin da nake so in fahimtar musu cewa gaskiyar lamari, tsohon gwamna ya yi kuskure. Tsohon gwamna ya yi kuskure. Kabiyar shi kowa ya sani tun inconclusive ya samu matsala da Malam Jabbar, saboda shi ne malami na farko da ya fito ya kalubalanci inconclusive.
tun lokacin ya sai ya kai shi ƙasa. Kuma Malam Jabbar yana da magabta a cikin kowane ɓangare na musulmi in banda 'yan shi'a. Su kaɗai ne suke fahimtarsa. Sai aka haɗu wayannan magabtan nasu suka haɗu da shi tsohon gwamna suka yi wannan tubbin na rashin kirki wanda shi ya haifar da wannan. Da tsazaɓen karatuttukan da aka yi mai kowa in aka ci a yi mai haka to za a iya tuhumarsa. Kai ko kalmar shahada ne in ka ce za ka datse ta to za ka iya mai da mutum riga. Ka ce ya ce la ilaha. Me ma'anar la ilaha ba tare da an ce illallah ba. Babu Allah kenan ya yi rigda bai yadda da Allah ba. So duk kalma to mutanen nan suka sa wani wai shi bakari shi ne aikin datsa datsan kuma ya fito fili ya tabbatar ci yayi ya daddatsa maganganu wasu sakon kaza wani karatun shekara 2 a jona shi da wannan a haka fa aka yi jona jannin da aka fitar ba wani wanda ya isa ya fitar da bidiyo ga Malam Jabbar yana zaune yana irin wa'annan maganganun da ake jingina ba a isa ba. Yanzu abin da muke bukata shine a magance wannan matsalar a rufe ta. Shi Malam Jabbar a yi mishi adalci. Kes ɗin shi na kotu a bar kotu ta aikinta. Mu ba ma roƙon gwamna muke cewa ya sake shi ba. Saboda kowa ya san waccan shari'an da aka yi tana ƙarƙashin shugabanci da gudanarwa na gwamnatin baya ne. Ita ta dinga cusa ra'ayinta kan cewa sai an yi. Saboda gwamnan ma ya daɗe da yanke Malam Jabbar hukuncin kisa inda ya ce da ana ce mana ga farasa ga sannan sai muka ga ɗan akuya sai muka ce a kai shi mayanka. Wannan bidiyo yana hannun kowa. Kenan gwamna ya daɗe da yanke mai hukuncin kisa ba kotun da ta hukunta shi ta yanke ba. So mu ba ma san injiniya Abba Kabir Yusuf bai shiga irin wannan mataki hatta akan Malam Lawan Trayon. A yi amfani da hikima wajen daga kanshi a yanke wannan matsala. Kuma babban abin da za a yanke shine a yi wa Malam Jabbar adalci. Su ma mutanen Malam Lawan su gane cewa yanda suke 'yan ƙasa sauran al'umman da suka saba musu su ma 'yan ƙasa ne. Ba wani musulmi da zai addini da ya shiga wuta. Ko Kirista ka gan shi na addini hadafin shi a ƙarshe shiga aljanna. Amma wannan ra'ayin na kora kowa da jin cewa su Allah ya aiko su ne sha'abullahi al-muqtar gaskiya sai sun raba kansu da wannan. Saboda hatta manzon Allah ta'ala ce mai yayi fazakir innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir. Annabi ma fa wanda shi ne yafi kowa a halittun Allah. Kai tunatarwa aikin ka kenan tunatarwa ba a sa ka sallata a kansu ba illa man tawalla wa kafar wanda ya juya ba ya kafirce fa yu'azibuhu Allahu al-azab al-akbar. Allah ne zai dauki dawaine yi mai azaba babba saboda haka a bar hukunci a bar yanda al'umma suke tuntuni sama da shekara 1000 ana addini a ƙasar nan ba a taɓa samun kai a irin wannan ba a jingina wa musulmi da wannan siga ɗin cin mutunci annabi sai da 'yan siyasa suka shigar da abin shi kan shi wannan kaskanta annabi ne. Me kiran kana ƙarshe da su al'umma da kuma gwamnati? Kira na ga al'umma shine na farko su malamai ina ba su shawara su yi wa'azi bil hikmati wal mau'izatil hasana. Kada mutum ya fito ƙoƙarin neman suna. Social media nan ta ba da abubuwa masu inganci amma mafi yawan matasan malaman suna son su yi amfani da neman suna da mutum ya gan shi a gaban lasfika a gaban kyamara sai ya faɗi abin da ya gara ma. Annabi ma ya sha faɗa yana cewa nahnu ma'ashiral anbiya umirna an nukhatiba an-nas ala qadri uqulihim. Mu taron annabawa an hore mu mai magana da mutane gwargwadon hankulansu. Ba dole abin da kai kake kai imani da shi in ka san al'ummarka in ka bugiro mata da shi ba za ta fahimce ka ba ka bar shi ka rike abinka. Sannan su al'umma su yi kansu hisabi su kalla in mutum ya ce zai baka riga ka kalli ta wuyansa. Kada su yadda a dinga haɗa su da al'umman nan a ƙasar mu kafin waɗanda suka fito suna kafirta musulmi duk da ana zaune lafiya ne hatta tsakaninmu da waɗanda ba musulmi ba. Amma wasu suka zo suka ce sallar da babanka yake yi malamansu da suka koyar da su addini a farko duk arna ne ba su fahimci addini. Irin waɗannan ɗin su suka fi kowa fitina. Aka samu wasu ma'asafu shadi su ma suka shiga tare da su suka mara musu baya. Kuma ina kira zuwa ga 'yan ɗariku ya kamata abin da ke faruwa da abin da ya faru a Bauchi da abin da yanzu yake faruwa a Malam ya koya musu hankali yanda suka yi gamin gambiza suka haɗa wata maja aka cutar da ɗaya daga cikin
jigajigai jigo a cikin malamansu suka haɗa ƙarfi da ƙarfe, yau ga su sun haɗu su ba za a hukunta nasu. Kalma aka dinga nuna, Malam Jabbar yana ishara ne ga yana korewa, suka ce sai ka nuna kalmar da kake korewa da shi, kuma wannan a fili ya fito yake faɗin waɗannan maganganu wanda maimaita su ma ba daɗi. Sau ina kira zuwa ga su ‘yan uwa da mutanen gari kan siyo kansu kiyamun laili, lahira ba wasa ba ce. Allah da annabi sun fi gaban wasa. Allah ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Wa salli ala Muhammad wa alihi.